Goyo kam waye go deynu ya. Aha tu. Ay sabu gum président. Super. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Me gida kan de kaya. Ufo. Alhamdulillah. Me gida kan de goro. Ay go din sila bad kan fo. Ta ay go mani si. Amma na mi no har mini ma wa. Alhamdulillah, alhamdulillah sabu. To. Ta ay go mani si. Me gida sun da lo in ke. Ki tabbatar dai sai kanka. Ai no ga goi da har da hada da buga buga farfagan. Ko bro, ifo no go are lakala. Mun ga we bro, mun ga politics ne. Wai ifo sai we bro, an ga ba tare yake. Hangar ga mai gida. Ni ga bai kan zaman tun ku ne go goyo ba. To so ai kan irko gi tede in haya kul da ne kan ba. Ni mai sai kani mai mai gida. Ai mai sai kani zanga mutu. Bune, za kai tun. Za kai tunan kulke go ai mun bai gadi wa gura kan furu sabba yan sanya gida wadin za don sanni no ma we bura funi gibe ai siba ai mabu bo sanu ma zani ma bule nun fata sai sanu ma bule ba sabba ne su kai nun gura furu mun go ta abante da ban nun nun su furu go da ura ba bune mai gida nan sanni wadin sanni wa mun ba tunu mai gida sai nun san ai ne ni su kai hayo kan rayin kan budan ai gaban ai ne ni sai ni su kai ai sai nun ni sai ai siba no ko ba ji no Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Ismail, bismillah, bismillah. Eh, banmu. Za tare go maro ko so ngi fara. Ni bai ka ga Ismail. Za ga yanne go ce cika fahimar da sai kan ai kamfanin nono isu ban am hagoi da buga buga da hada hada farfargan farfargan yawo. Ara wadin ko sun grana go zaga yamma. In kwashe man ga wa baro man ga safe sai. Mu so ne labarin ban bata. Labarin bata. Wallahi. Hey dan sabar. Wane ai bora. Wannan, wannan. Wane wayin gaga mu na fa. Wallahi ne gutin. Madam, eh ko dai min sai. Amin wallahi, amin. Amin wallahi Ismail, amin wallahi. Musa, no ai fu wurkan si fauda. Wai bora ko si wakara mu ti si wallahi si bora wallahi. Dar mu ne wai bora ku siyan sai ifori ma tuwa no ti bawo. Ma tuwa no ti bawo. Wu bora in ga beren no. Paske kun wai bora kai si fa. Ai karai fura ka tire. Man ga wabur, man ga furta gem. Hey, aron si ba tuna. Hey, wani sambu, dinu wabur sambu. Nina furta je sambu, ibadir. Ai kara ai fura gatire. Ni wallahi. Ya ni ga wani nufam, wabur aram si yiti banda amanti. Ina no irma ga nufam. Abu ha mu ke. Aba ni go dig so ga ga ina am stage ram stage. Sai amanti wadi wallahi Musa. Ne bi sambu ne si dai misal kina fo. Dir ko ne wada angalita. Mutu wabur no go. La bojim to ya angleter non ne bu non niger ne ro o ay ma so elum ka dene wa afrique de afrique de ko liberia mutu bo no gono ne kitin ba wallahi bi ya kafa da mutun ni san no gono ismar ni san no gono ani mo ko se sai ga ima ko se ai tira ni kitin wallahi ko dem na awun te wallahi inshallah ai sai mai bora ne ai mbo go furo inshallah mu woni lekkal musibat ne ai wora ai mbo go fa ai sinari wora matkin gite ha ai bumbono gadi ni sai wai bore da furta gi irmi tuta in furu election da la kun dai non salam inshallah ai gudi ni sai to ai tira mu misali ko dai war mu dai ko sun goga sare ai dai da ban son ke to dai kar mu kon wala ya ni no gani za mu inga no katabu hakan ka ta dai nu wai bore da furta gi are himano ga fatan da himma sappe kengo garndi kara ya din ganu are himaga tedo ni bo follow kana sappo ne wo imate lekkal kanera wani matikal wasikano ka sigir bero kan gago lekkal kan dubi indi she labora kan baga cer kan bara da saka bero kan gago da kici nan ga irga da kai ne wai ko gimo fo da kasi gane kasi sai en ni mutun daran